a ci gaba da zaman sauraron kara tsakanin Malam Abduljabbar da gwamnatin jihar Kano. Asibitin masu fama da matsalar kwakwalwa na Dawanau da ke jihar Kano a arewacin Najeriya ya ce Abduljabbar Kabara ba shi da matsalar kwakwalwa. A bayanin sakamakon gwajin asibitin da aka gabatar wa kotun, asibitin Dawanau na masu matsalar kwakwalwar ya ce an taɓa kwantar da Abduljabbar a asibitin na tsawon kwana hudu a baya. Lokacin da ya taɓa yin rikici da 'yan uwansa, an taɓa kwantar da shi a asibitin na kwana hudu, amma ba a taɓa yi masa gwaji ba kuma ba a taɓa ba shi magani ba, in ji mai karanto bayanai a gaban kotu. Alƙalin Ibrahim Sarki Yola, wanda yake yin shari'ar, ya tambayi sakamakon asibitin murtala da aka kai wa Abduljabbar domin yi masa gwajin kunni saboda gaza amsa tambayoyi da aka masa a zaman kotun na baya, wanda ake tsammanin ko ya samu matsalar kunni ne. A sakamakon gwajin kunnin da aka samu daga asibitin murtala, an tabbatar da cewa Abduljabbar ba shi da matsalar kunni ko kuma matsalar ji ko kaɗan, in ji mai gabatar da bayani. Sai dai a ci gaba da zaman da ake yi a kotun, duka lauyoyin Abduljabbar ba su samu halartar zaman kotun ba. Sai dai wani rahoto da yake nuna cewa a cikin lauyoyin da akwai lauya guda ɗaya da ya halarta zaman kotun mai suna barista Haruna Magashi, kuma take ce ya janye daga wakiltar malamin, ya kuma ce sauran lauyoyin su ma sun janye daga kare Abduljabbar, shi yasa dukkan su ma babu wanda ya halarta zaman kotun. Alƙali Yola ya amince da buƙatar lauyoyin Abduljabbar na janyewa daga kare malamin. Sai dai alƙalin ya ɗage sauraron wannan ƙara ya zuwa ranar 30 ga watan Satumbar wannan shekarar da muke ciki ta 2021, amma idan ba a manta ba, a ranar 2 ga watan Satumbar da muke ciki ne wata kotun musulunci da ke shari'ar musulunci ta umar a yi wa Malam Abduljabbar gwajin kwakwalwa da kunni a wani zaman na cigaban shari'ar da ake yi. Kotu ta bayar da umarnin ne bayan malamin addinin musulunci ya gaza amsa tambayoyin da alƙalin kotun mai shari'a Sarki Ibrahim Yola ya yi masa ranar 2 ga watan. Sai ku danna mana subscribe a tashar mu ta Bakoji TV, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.